Assalamu alaikum, ‘yan uwa musulmi, barkamu da sake kasance a cikin wannan tasha mai suna Sade technology. A yau da mu kawo muku wani hanya mai sauki wanda za ka sayi data, musamman ma ga masu hawa YouTube irin mu. Wannan hanya zai baka dama ka sayi data naira 50 a MB 350. Kaga shi wannan tsari amma zallan YouTube yake yi da kuma Play Store. Saboda haka wannan hanya ne mafi sauki. Kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar like. Mungode. To kamar yadda muka faɗa, za mu shiga diyalaye na wayan mu. Idan muka shiga diyalaye na wayan mu, za mu danna *344*2#. To kamar yadda kuke gani maganar nan *344*2#, za mu danna diyalaye sai mu zaɓo wani tsari muke. Amma dai kar ku manta wannan tsari zallan masu M+ ne suke cin wannan. To kamar yadda kuke gani, idan kana so ka koma tsarin M+, shine za ka danna *344*1#. Idan ka danna wannan tsari na komawa M+, idan ka ce shi babu matsalar network ne, a ka danna *344*1#, bari mu ƙara gwadawa. Ka danna zai kawo maka haka micro to MTN M+. To wannan hanya shine za ka bi ka mai da layinka M+. Mun da ke muna M+, bayan ba wahala ba, kun gani yanzu muna M+. To idan kana so ka sayar da shi ne aka danna *344*2#. Idan ka danna *344*2#, sai ka zaɓa wani layi kake so. Idan ka danna zai kawo ka haka, sai ka zaɓi number 1, buy data domin. Zai kawo maka hanyoyi kamar haka. Hanya na farko shine wannan 350, shine za su baka a naira 50. 1.2 kun gama ya kuma 2 kuma shi kuma a 150. To mai da kuke gani yanzu za mu shiga number 1. To kamar da kuke gani za mu ƙara zaɓen number 1. Idan muka zaɓi number 1 zai kawo mu haka yes ko no, za mu zaɓo do you want to 30 MB weekly burden to automatically. Sai ka zaɓo idan kana so kana sa kuɗi yana siya ma ne, sai ka zaɓi number 1, kuma kana so kai ka siya da kanka ka zaɓi number 2. To kamar yadda kuke gani yanzu za mu shiga na 20. Idan muka shiga na 20, shi kuma za mu shiga mu ga yadda zai mana. Network yana so ba mu matsala. To kamar yadda kuke gani za mu ƙara zaɓen number 1. Muna so mu siya 1.2 a 150. Za mu zaɓi number 2. Idan muka zaɓi number 2, kun gani 1.2 gig MTN M+, gashi nan kuna gani a 150. Wannan hanya shine hanya wanda za ka bi ka siya data mai sauƙi, wanda za ka bi ka shiga YouTube ka ɗora bidiyo. Idan kana so bidiyo za ka ɗora ko kuma ka kalla bidiyo ko ka yi downloading application, duk wannan hanya na siyan data yana yi. Shi dai zallan YouTube da Play Store yake amfani. Kada ka manta, idan yau ne farkon zan ga cikin wannan tasha, ka danna mana alamar